gaskiya a wannan yanayi da muke ciki na wannan karni na 19 ana karba a takin ni zan gaya ma ana jin umar wuta a garin nan ba a taki za ka ba gunna ake ji a garin nan kana ji ba za gaya ma ni fa akalla matar samaruna saboda gunar da ake ji a garin nan yanzu tana gida wai samaruna mai indomi masha Allah ta ka dawo gida ana magana haka da ce wai shan saki kidan general kai dai ka bari kawai ai a wannan yanayin wata yar kudi nan suka shigo mana za mu bidin ma ai har amma hina fika lafiyar ka dani sai fika kai kana burge ni wai yanzu yanayin nan da muke ciki Allah subhanahu wa ta'ala zan nima mana da wata 10,000 za mu yi bidin ma za mu yi warka dami wai hina fika warka dami da ya ka 10,000 in 10,000 ta zo kai na fika bukatar kuɗi ai zan yi warka dami ni na fika bukatar kuɗin 10,000 ta zo yanzu ban gane ka zan raba kuɗin 3 zan baka 2,000 a 10,000 a 10,000 kai dan banza da kar ubanka magajin kaura kai ni za ka zaga magajin kaura ni za ka zaga kai fankan banka fa wata ke shi ka taka ni da ƴaƴa aljanu ma na rigima balantana ko da mutum da shi kai dan nafi ka karfi in dunan karfi nafi ka iya bariki a garin nan barikin da ne baka baran da ƴaƴan aljanu ma rigima muke yi to yanzu dai aljanu santa 5,000 za ka man ka dau 5,000 shikenan bara ko za a nutse 2,000 zan wallahi zan ba kai din banza wallahi ba kai din banza na rantsi da Allah dai za a raba kudin nan in ka isa ni bawan ka ne in ka isa na nutse bawan Allah in gaya ma wata magana guda daya magana ɗaya zan gaya ma wannan bawan Allah ba shi da kirki haba ni gan kauye haba ni gan binni wannan 2,000 zan bashi ba a nutse a nan da ƴaƴan aljanu ma ni na yi rigima bara ka ma da aljanu ma kai da aljanu kake rigima da aljanu ma na yi rigima to ai aljanun da kake rigima da su daga waje na suka gudu du amma na gaya ma tabbas ina hidai araba sai dai ni gan binni ba ruwanka ni gan binni ko ban ne sai dai yana nutse shi kenan ga masu dokan ba za mu hakura ba yawa ranka ya daɗe yawwa sai su ke shi amma fa da kace su ke shi ne ranka ya daɗe ya ranka ya daɗe daya a tsaye nake ranka ya daɗe amma kana ji daya to ga mai gaskiya ranka ya daɗe kuɗi ne 10,000 a cikin 10,000 nan ta yake faɗa da bakinsa mara adalci mara mutunci wai 2,000 zai ban a cikin in ba 2,000 zan bashi ba sai dai a nutse wai 2,000 zai ban sai dai a nutse na ce da me yake takama an bari keke ne a garin na fi bari na fi ka bari a garin bari ka tabanta da ya aljanu ma da su ke ta ɗinka ta na banda da wasu 10,000 ce zai ban 2,000 labai haba ya labai ai ko kuka kwa duba abin 10,000 ka ce aka ban 2,000 a bada mu biyu to abin da zai ya labai zan baka 3,000 ya labai masha Allah ya labai Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri labai yawa 3,000 ka kara kana saki ba za ina ai ba ka kara ganin nawa ba ani ba ka kara ganin nawa labai gardama ta kare na raba gardama ta raba gardama na raba gardama to shikenan ni dai dama inda an ɗauki kuɗin nan yawa 8,000 zan ɗauka to kana da kuɗin ba wajen ka ai zance muke yi yace ka sa samu a ɗauki 10,000 nake ai an ɗauki 10,000 zan ɗauki 8,000 zan ba shi 2,000 sabida gona ta gabar kaga ciyayi sun yawa gaskiya kake faɗa ko me yau za ka ci buro uba ka yalla bai kai billahi la billahi la da mu kula iska billahi la yalla bai kai yalla bai kai yalla bai billahi la